Ara miki kuɗi. Ban gane in ara miki kuɗi ba. A'a, wannan harka kuma ai ba ta yi ba. Jama'a, ta yaya a ce budurwanka wai ta kira ka a waya ko ta yi maka text cewa dan Allah wai ka ara mata kuɗi. Kuma abin da ba ku taɓa yi da ita ba kenan. Bibi dan Allah ara min kuɗi. Bibi dan Allah ara min kaza, ara min kaza. Wallahi tallahi a wannan zamanin da kake ga na rayuwar nan, ka sake ka ba wani kuɗi wallahi ka yi saraka. Wallahi ka yi saraka da babu lada. Wallahi saraka ce kai da babu lada, ba kowa ke da zuciyar da zai maido maka ba. Abin da nake so in baku shawara a nan wajen shine, idan dai ka san zaka ara ma wani kuɗi ko wani ya ce dan Allah ka ara mai malam, idan 10,000 ya requesting ko 5,000 ya requesting, in 10,000 ya requesting ka raba ta biyu ka bashi kyautar 5,000 a ce ya rike kyauta ka bashi, ka san wannan kayi saraka har ga Allah, Allah zai baka lada. Amma baka sani ba, kawai ka ɗauki 10,000 na ka ba mutum, wallahi ka yi. Ni dai a wurina na san kayi saraka, kai ma na san hakan ta taɓa faruwa da kai. In ma bata faru da kai ba, ta faru da abokinka, kuma ka je ka tambaye shi ka ji. To ba wai haɗa na zo in ja ba. I call office. What is? Scan jima.